dumi-duminsa. A yau ne muka samu sabon rahotanni na zaben da aka gudanar, haka ya jawo hankalin Naziru sarkin waka yanayin tarzunin mutanen da ya ga ya samu a zaben yau da aka gudanar. Har hakan ya janyo hankalin Naziru sarkin waka ya yi mai wata sabuwar waka wacce za ta ja hankalin al'umma da yawa. Kuna cikin tasha A Ji Daɗi TV, kar ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye masu ƙayatar da ku za a sanar da ku. A yayin da sarkin waka Naziru ya ga bidiyon taron mutanen da suke cincirindo wajen zaben injiniya Rabi Musa Kwankwaso, to hakan ya ja hankalinsa ya sarra zaben yau da ya ga bidiyon, haka ya karyar mai da gwiwa akan dan takarar da yake bin baya, wato Alhaji Atiku Abubakar. Hakan ya sa ya karya zai daina bin bayansa, a inda ya fito social media yake sanarwa ya yi mubaya'a ga tafiyar da yake ta ɗan takara Alhaji Atiku Abubakar zai dawo gida Kano da bin injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, don yana ganin wannan tafiya ita ce take da nasara a Najeriya akan duka sauran 'yan takarkaru biya bayan su. A halin yanzu a daren yau, wato Asabar, da aka gudanar da babban zaɓe a Najeriya, Naziru sarkin waka ya nemi a shirya mai zama da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a daren yau, wato don ya bayyana mai ra'ayinsa da yake cikin zuciyarsa zai dawo tafiyarsa. Ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha mai suna A Ji Daɗi TV don kawo muku ci gaban kanan labaran a yau. Ku ci gaba da biyo mu don Allah, kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora sauran shirye-shirye da ci gaban wannan tasha za mu sanar da ku. Mun gode.